Babbar magana, sama da sojojin Najeriya kimanin 104 ne suka tsere daga fagen daga ba su koma sansanin sojojinsu ba a jihar Maiduguri tun bayan wani ƙazamin farmaki da 'yan ta'addar ƙungiyar ISWAP suka kai a wani sansanin soji a ƙaramar hukumar Biu. Haka zalika a ƙasar Burkina Faso ta bayyana cewa fa ƙasar Faransa ce ta fusata ta turo mata 'yan ta'adda wanda ta ce ta yi nasarar hallaka har kimanin 400 daga cikinsu. A ƙasar South Africa kuwa al'ummar ƙasar miliyoyi sun fito suna gudanar da gagarumar zanga-zanga sai sun kori ilahirin baƙin haure daga wannan ƙasa. Waɗannan su ne jerin abubuwa guda uku da za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo, ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe. Bari mu fara da nan gida Najeriya. Wato kamar yadda gidan jarida na BBC Hausa suka wallafa a wannan rana ta Alhamis, wato 2 ga watan 6 shekara ta 2026 kenan. Wai rundunar sojojin Najeriya ta nemi sojoji har kimanin 104 fa sun tsere da makamansu ba a gansu ba, ba su koma sansaninsu ba. Wato abin da ya faru shi ne kun san ana fama da matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya musamman jihar Maiduguri da lamarin ya fi ƙamari, ƙungiyoyin 'yan ta'adda kala-kala babu wanda ba Boko, ISWAP, ISIS ne. Ga su nan dai sojojin Najeriya suna ta fama da su, ana nema a damfari shekaru 20 lamari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Janarori, Brigadier Janar, ban san wani irin nau'in muƙami ne na soja ba a hallaka shi a wannan jiha ba, amma har yau dai babu wata nasara ta kawo ƙarshen waɗannan ayyuka. Su ko sojoji na Najeriya Allah kaɗai san adadin mutum nawa ne suka rasa rayukansu a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Wani abin takaici a wasu ƙasashen kawai sai dai ka dinga jin labarin an yi rugu-rugu da 'yan ta'adda an kashe 100 kaza, amma ko a taku ƙasar sai ka dinga jin labarin mara daɗi an kashe sojojin ƙasar ku, wannan abin bai mana daɗi. Wato abin da ya faru shi ne su 'yan ta'addan ISWAP ne suka kai hari a wani sansanin soji a ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Maiduguri, wanda waɗannan 'yan ta'adda mamaya suka yi ana tsaka da ruwan sama a cikin duhun dare, wanda dakarun sojojin Najeriya ba su taɓa tsammani ko zaton za a iya kawo musu hari a wannan lokaci ba, domin an ce a lokacin ana cikin tsananin ruwan sama ga kuma duhu, wanda suka tafka mamaya suka zo suka afka ma sojojin nan ba tare da sojojin sun ankara da zuwansu ba, suka far musu suka hallaka na hallakawa, wasu kuma suka tsere. To waɗanda fa suka tseren nan shi ne aka ce har yau ba a gansu sun koma ba bayan an ƙirga adadin waɗannan sojoji tun kusan 5 ga watan da ya wuce ba, amma waɗannan sojoji wai ba a ga sun koma ba. Wannan labari an wallafa shi ne a ranar 30 ga wannan wata, wato ƙarshen wannan watan kenan na Jun kenan, ga shi yanzu muna Julai 2 ga wata. Wato waɗannan sojoji dai ba a gansu ba su 104 da kuma fa makamansu. Ba a gansu ba, ba a san inda suka shiga ba. To da alamu tserewan suka yi da makaman suka gudu suka koma gidajensu ko dai kashe su aka yi ko dai me ya faru ko kama su aka yi, to labari dai bai bayyana ba. Wannan labari babban labari ne, abin jajintawa ne, soja fa 104 ba kaɗan ba ne gaskiyar magana. Wannan shi ne iya abin da jaridar BBC ta wallafa game da wannan labari da kuma abin da ya faru. Wato akwai dai ƙila ta iya yiwuwa daga bisani abubuwa za su ƙara bayyana game da asalin inda waɗannan sojojin suka kasance, ko mutuwa suka yi ko sun bar aikin ne sun gudu sun koma ga iyalansu ko dai an kama su ne, labari zai biyo daga baya, amma dai wannan labari ba labari ba ne mai daɗi, muna jajanta ma al'ummar Najeriya. Sai kuma a ɓangaren ƙasar Burkina Faso, wato Burkina Faso fa da gaske suke yaƙi da 'yan ta'adda, wato babu wasa babu ɗaga ƙafa. Abin da ya faru shi ne kun san a cikin makonni 2 da suka gabata, wato ƙasar Faransa ba zato ba tsammani kawai suka je suka kai ƙara na ƙasar Burkina Faso United Nation, wai gwamnatin sojan Burkina Faso tana musguna ma al'ummar ƙasar Burkina Faso, tana hana su faɗin albarkacin bakinsu, ana kama mutane ba bisa doka da ƙa'ida ba. Ku ji wata magana, ya za a yi Bafaranshe zo yana ba da ƙorafi akan al'ummar ƙasar Burkina Faso? Su al'ummar ƙasar ba su yi ƙorafi ba, wai wani ne ya je yana ba da ƙorafi akan ƙasar, wanda wannan abu ya fusata ƙasar Burkina Faso, suka ɗauki mataki na ƙarshe kawai, tunda dai mun riga mun sami 'yancin kai daga gurinku kuma kun ƙi bari mu zauna lafiya, kuna ta yi mana bita da ƙulli iri-iri, an shirya tarko na kawar da shugaban ƙasar nan ba a san so nawa ba ne ma abu ya gagara, to yanzu sun fara yunƙurin kawo kiyos da kai ƙasar Burkina Faso ƙara,
Kai Burkina Faso ta ga wannan lamari ya ishe ta, ta gaji, kawai ta ce to a raba gari mana, sai suka yanke alaƙa ta diflomasiyya. Kacokan ba mu ba ku, kawai ku ƙyale mu, tsakaninmu da ku kawai sai dai kallo. Wannan shine alaƙar da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka, ta yanke ta gabaki ɗaya. Wato yanzu babu maganar diflomasi, babu wani a ce wai Burkina Faso Faransa tana da embassy a ƙasar Burkina Faso, ko wata tattaunawa ko wata shawara ko tsoma baki akan abin da ya shafi siyasar Burkina Faso ko halin da al'ummar ƙasar ke ciki. Kawai ƙasar Burkina Faso ta ce ba mu babu ku, kowa ya kama gaban shi. Lakum dinukum waliya din kenan. Wanda wannan abu ya matuƙar fusata ƙasar Faransa, matuƙar fusata ta, babu wani mataki da za ta iya ɗauka, sai Burkina Faso ta ce to shine aka turo musu 'yan ta'adda ba su yi maganin su. Wanda an turo 'yan ta'adda, ƙasar Burkina Faso ta ce ta yi amfani da sojoji ƙasa da sama a cikin wannan farmaki da aka kawo mata, sai da ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda 400. Kun ga ko wannan ba ƙaramin ƙazamin farmaki aka kawo mata ba. Ɗan ta'adda 400 sun samu makamai a hannunsu wanda suka ƙwace nau'ika daban-daban guda 353. Wannan shine adadin makaman da aka ƙwace. Wato an kashe ɗai ɗan ta'adda mai rai sama da 400. Idan kuka ga gidan jarida ya wallafa labari ya ce kaza ya mutu, to ku ninka sau 2 ko 1.5. Amma a ƙa'idar labarai haka ana ɗan taƙaitawa domin kada abun ya fantsama ya zama wani abu na daban. Ko rayuka aka rasa, idan 10 ne za ku iya ji an ce 2 ne suka mutu. Haka ƙa'idar watsa labarai yake da sauransu, saboda ana kiyaye wasu abubuwa na rashin son tayar da hankali a faɗin duniya. Amma tun da kuka ji an ce an salwantar da rayukan ɗan ta'adda 400, to ku kun san abin ya wuce haka. Makamai ko ga su nan gundarinsu nau'ika daban-daban an ƙwace 353. Da mashina da abubuwa nau'ika daban-daban. Wannan shine zaƙaƙuranci da jarumtar da ƙasar Burkina Faso ta yi, wanda ta yi ne bayan wannan lamari ya faru da ita ne bayan ta yanke alaƙa da ƙasar Faransa. Ita ko ƙasar Nijar dama kuma kun san dai waɗannan ne ƙasashe guda uku, ba a buƙatar a ci gaba da ba ku labarin halin da suke ciki yanzu. Al'amari dai na ta'addanci sai abin da suka gani, wannan shine dole sai kun yi hulɗa da mu kenan, tunda kun hana mu ɗiba ganima, to za ku biya da farashi na 'yan ta'adda. Jama'a ku ga wani ƙarfin hali ba, wai daga an ce ba za mu yi hulɗa da ku ba shikenan to za ku gane kuranku, sai aka fara turo miyagun 'yan. To yanzu kenan kaga duk wani mutum da yake ɗan wani wasuwasi ko kokwanto ayyukan ta'addanci sun ƙi ƙarewa a ƙasarsa, ayyukan waɗannan mutanen ne, ashe duk 'yan ta'addan nasu ne. Da zarar ka saɓa musu to za ka ji a jikinka, sai a hana gwamnatinka zaman lafiya, a yi ta kashe mutane su don mutane su ji sun ƙuntata. Kuma kai ma ana nan ana maka conspiracy, ana plotting ɗin yadda za a yi a saita maka hanya ka bar ma duniyar gabaki ɗaya. Wanda waɗannan jagorori musamman na Burkina Faso nan, ai ya tsallake a attempt na a mai coup ya fi so ba adadi. Ita dai ƙasar Nijar, wani filin jirgi na ga ana ta kai ma hari, ban san me yasa suka zaɓi lallai sai sun rusa wannan filin jirgi, ko akwai wani abu da suke so su kama bane a wannan guri. Wasu suna cewa akwai uranium a wannan gari, wasu dai kowa dai na faɗin albarkacin bakin shi, amma da alamu akwai wani abu da suke target na musamman a wannan filin jirgi na Diori Hamani, wanda kusan karo na 2 kenan ana kai ƙazaman hare-hare wannan guri. Su fa Nijar kenan. Ƙasar Mali ko su me gaba ɗaya aka so a musu kifa ɗaya ƙwaya, sai da aka tashi aka shirya ɗan ta'adda 12,000 sannan aka turo su kawai su zo su watsa ƙasar. Allah ya taimake su suka tsira da ƙyar. To fa duka ba wai sun tsira bane gabaki ɗaya. Mutanen nan ba za su huta ba, za su ci gaba da ƙara shirya wasu hanyoyi na musamman da za su tabbatar da cewa sai sun gama da waɗannan jagorori. Sai dai da yake in Allah kuma ya tsaya maka, to babu wanda ya isa ya kawar da kai. Kamar yadda za ku ga mutum fa zalunci yake, amma Allah ya mar talala, ka ga ya shafe shekaru yana cutar da al'umma, ana mai muguwar addu'a, matsiyaci ya ƙi mutuwa yana ta cutar da jama'a. To wallahi shi ma mutumin da Allah ya tsare yake kan gaskiya, idan duk duniya za su rinƙa shirya kashe shi, billahi lazi ba zai mutu ba. Haka Allah yake lamarinsa. Kamar yadda ga wani azzalumi zai iya shafe shekaru sama da 50-60 yana cutar da al'umma, yana kashe su, yana wulaƙanta su, yana tuzartawa, ya ƙi mutuwa, a yi addu'ar a tsine mai albarka, a mai duk abin da za a mai, amma ku gan shi daram-dam yana ci gaba da cutar da mutane. To haka kuma in Allah ya tsirar da wani mutum da zai amfani al'umma, to duk duniya idan za ta tare ta yi ta shirya mai wata maƙarƙashiya sai ta kawar da shi. Billahi lazi sai dai ta yi ta gama, amma fa ba zai mutu ba, kuma zai ci gaba da amfanar da al'ummar, domin haka Allah ya so. To waɗannan dai mutane a ƙasashe guda uku suna ɗaya daga cikin waɗanda a iya cewa a wannan lokaci da muke ciki, Allah ya azurta su da jagorori waɗanda suka tsaya tsayin daka domin su kawo canji da ci gaba a ƙasashensu. Amma fa da jagororin da al'ummar ƙasar ƙalubale sai abin da suka gani, sai dai su gaba da addu'a Allah ya kare su.
kuma mu ma muna taya su da addu'a Allah ya kare su, Allah ya ba su nasara. Mu ma fitintunun da suka addabi al'umman mu a nan gida Najeriya, kullum muna addu'a Allah Ubangiji ya tsaren mana da jagora ko shugaban da zai yi sanadiyyar kawo ƙarshensa gabaki ɗaya, a tarwatsa su rankatakaf a gama da su. Insha Allahu Rabbi za mu ga wannan rana. Shekara 2000 daga kan 2000 Najeriya fa babu 'yan ta'adda, ƙungiya ta 'yan ta'adda da take addaba al'umma daga 2000 babu, 2005 babu, 2006 babu. Gabaki ɗaya fa a ce an ƙirƙiri wata ƙungiya ta ta'addanci a gida Najeriya daga kan mulkin Umaru Musa ne ba, daga kan mulkin Umaru Musa ne. Bayan Obasanjo ya gama mulki, Umaru Musa ya karɓi mulki, a lokacin da aka fara samun ƙungiyar ba boko. Amma da kaf a faɗin Najeriya idan ka kalli Niger Militant, su ba ƙungiya ba ne ta ta'addanci ko ikirarin jihadi ko wani musulunci ko wani abu, a'a. Kawai su bututun mai suke fasawa ake ta bala'i da su, suna ganin mai ya hana ƙasarsu ci gaba, kuma su 'yan ƙasa ne dole sai sun ci albarkacin wannan mai ta bala'i, suke fasa bututun mai a je a tura sojojin Najeriya su je su yi maganinsu. Amma kaf Najeriya babu ƙungiya ko ƙwaya ɗaya da take tada ƙayar baya, gaba ɗaya ƙasa hankalin kowa a kwance yake, kuma abubuwa daidai gwargwado suna ɗan tafiya da ya kamata, sai dai ɗan rikici na cikin gida da muke fama da shi irin na addini da sauran abubuwa makamancin haka. Wannan abu ya ma riga ya bi jiki lokacin Kaduna, Jos da dai wasu gurare kamar Lagos da wasu abubuwa, ko kaga rikicin Hausawa da Yarbawa ko kuma Musulmai da Kiristoci a nan Kaduna da Jos da dai abubuwa makamanta haka. Su ne kaɗai, su ma ana ɗan yin su ne na sati ɗaya sati biyu a gama a ci gaba da rayuwa. Amma a ce wai yau ga wata ƙungiya ta 'yan ta'adda, wallahi ba mu da ita. To bi iznillahi ta'ala muna addu'a Allah ya dawo mana da irin wannan lokaci. Dan a irin wannan lokaci babu inda ba za ka je a faɗin Najeriya hankalinka kwance ba. Kai duk dajin da ka ga dama za ka je ka iya gina gida kai rayuwarka ba wanda zai taɓa ka. Ba ma fama da ta'addanci. Wallahi daga kan ƙungiyar ba boko a wannan lamari ya zo ya zama mana wannan bala'i. Ƙasa ma gaba ɗaya tana nema ta koma hannun marasa mutunci 'yan ta'adda. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah ya dawo mana da wannan ni'ima da muke da ita da. Sai kuma labari na ƙarshe game da 'yan ƙasar South Africa. Ni a South Africa ina matuƙar mamakin wai waɗannan wani irin mutane ne haka. Ba sa ƙaunar wani mutum wanda ba ɗan ƙasa ba a ce gashi a cikin ƙasarsu. A da muna musu uzuri, mun san halin mutanenmu na kudancin Najeriya, a yi haƙuri, ni ɗan Najeriya ne amma fa ni kawai gaskiya nake faɗi. Kun san yawancin Inyamurai da Yarbawa in dai ka gansu a ƙasarka to sun je yin wani mummunan kasuwanci dai ba halastacce ba, miyagun ƙwayoyi, koken, abubuwa ire-ire duk su suka ɓata ma Najeriya suna. In dai ka ga ana zagin ɗan Najeriya a wata ƙasa a faɗin duniya, to ba wani mutum ba ne irin wanda muka sani musulmi ko nagartacce mutum, a'a. Kun ga 'yan kudancin nan a yi haƙuri, ba ina nufin duka ƙabilarsu ba, amma a cikin ƙabilarsu ake samu Inyamurai da Yarbawa sun je kai koken ko ƙwayoyi ƙasashen Turawa su je su kai a kama su, Indiya ne, Japan ne, Dubai ne, kai haka suke tafiya ƙasashe kawai su rinƙa kai miyagun ƙwayoyi suna lalata mutane ƙasa, ana shaye-shaye, ana ta'addanci da abubuwa makamantan haka. Mutane suka tsani Najeriya a faɗin duniya, amma Najeriya ni ban ga wani mutane wanda za a ce wai sun je wata ƙasa ana ƙyamarsu ba, sai dai son zuciya. Amma al'ummar Najeriya ai ba su cika zuwa su je su yi wasu abubuwa wanda ba kyau ba. Amma kamar yadda na gaya muku, ayyukan waɗannan masu safarar miyagun ƙwayoyin su ya suka fara ɓata ma Najeriya suna. Da an ga ɗan Najeriya ga ɗan damfara, da an ga ɗan Najeriya ga mai sai da ƙwayoyi, ga an ga ɗan Najeriya ga mai sai da koken. To su waye? Ba 'yan arewa ba ne mafi akasari, waɗancan mutanen ne. Mutanen ba su ma waye da irin wannan harkokin na scamming da sai da waɗannan miyagun ƙwayoyi ba. Kai mu ɗin ba da muke 'yan arewa ba, su suka kashe arewa ba, su suka tarwatsa arewa. Duk wata masifa da bala'i da muke fama da ita a arewa su ne ba. Su suke safarar ƙwayoyi daga kudu suka kawo ta arewa suka lalata mana matasa. Giya, ƙwaya, duk jihar da kaga an kama tirela ta ƙwaya ko ta giya, wallahi su ne wa'yannan Inyamuran za su zo su kawo su sayar da 'ya'yanku su lalata musu rayuwa. Ba duk arewa duk wata bala'i da masifa wallahi su ne. Yanzu ba makamai bane suka yawaita kuna gani ana ta karkashe mutane. In fa za a kawo bullet a je a kai ma 'yan bindiga daga kudu za ku ga an taho da shi, makaman daga kudu. Mutanen nan sun zama ma al'ummar Najeriya ma bala'i, sun zama ma al'ummar duniya bala'i, wanda ana ganin irin waɗannan ayyukan suke yi a waɗannan ƙasashe yasa aka tsane su ake bore sai an kore su. Akwai wannan dan wannan, amma kuma akwai halattattun masu zuwa su yi kasuwanci da abubuwa makamantan haka a South Africa. To shi yasa wani lokaci muke ɗan raba muke yin bayani don al'umma su fahimta. Akwai dalilin da yasa ake ƙyamarsu, akwai kuma wanda kamar laifin wa'yancan ne yake shafar su. Amma dai South Africa gaskiya abin da suke ba sa kyautawa.
abin da suke yi na ƙyamar 'yan uwansu baƙaƙe abin ya yi yawa. Ba sa son baƙo daidai da ƙwayar zarra, kullum cikin ƙona shagunan baƙi suke, suna zanga-zanga, suna ƙoƙari sai an kori baƙaƙen fata. Kuma wai baƙin fata idan ya je ƙasar Turawa aka mai irin wannan sai ya ce wai an nuna mai wariyar launin fata. Kun ga mu kenan a cikin yankinmu ma ba ma son kanmu, to me za ka ji haushi kuma don an wulaƙanta baƙi a wata ƙasar? Har su rinƙa nuna ɓacin rai suna nuna damuwa, ai farare ba sa son mu, ba sa ƙaunar mu, duk mun je ƙasarsu a wulaƙance muke. To ku yanzu ga shi nan a yankin naku na Afirka ji abin da kuke wa mutane. Ga bidiyo nan na saka kun ga yadda suka fito kamar wani tashin duniya, wai su sai an kori duk wani baƙon haure daga ƙasarsu ba ma iya 'yan Najeriya ba. Kun ga wannan ba daidai ba ne. Ai yanzu misali inda Turawa za su ce duk wani baƙi sai ya baro ƙasarsu, ai da sai kun sha mamaki. Kai ba ma kamar ƙasar Amurka da Ingila, idan kuka je kuka ga baƙaƙen fata a waɗannan ƙasashe, na rantse da Allah sai hankalinku ya tashi. Kuma mutum zai je ma ya more ma yadda ma a ƙasar shi ɗin ma ba zai ma iya wannan damar da aka ba shi a waɗannan ƙasashen ba. To amma duk da haka dai abubuwan da 'yan South Africa suke zance na gaskiya ba sa kyautawa. Idan akwai mutanen da suke gurɓata muku ƙasa, to wannan aikin mahukunta ne. Kamata ya yi ku yi rahoton ga mahukunta, duk wani mutum mai mugun laifi shi ya kamata ku rinƙa targeting, ku ce hukuma ta fitar muku da shi daga ƙasar, a sa tsatstsaurar doka ko hukuncin kisa ne duk wanda ya shigo da ƙwayar ƙasarku sai an kashe shi. To wallahi za ku samu sauƙi. Amma targeting ɗin 'yan kasuwa da ƙyamar 'yan uwanku baƙaƙe wannan abu ba mai kyau ba ne. Kuna kallo sun je gasar World Cup amma baƙaƙen fata sun je suna ta adawa sai an cire su saboda abin da suke ma 'yan uwansu baƙaƙe. Wato suna ɗaya daga cikin waɗanda suke so su kawo matsala ta ƙyamar juna a yankin Afirka. Wannan abu ba daidai ba ne, Allah ya sa su gyara. Jama'a wannan shi ne a taƙaice labaran da nake tafe da su. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.